soyayya, salon soyayya, wayya yake ne. Shi salon soyayya a rayuwa ba cin zarafin juna, sai ku da muke amana masoya sai ku ci ribar soyayya. Gamo da kacar a soyayya ban san yaya take ba, wata yarinya na samu yar fara kuyo duba, wacce ta nuna soyayya ni kuma ban yarje ba, sai na ce mata a'a ni kan ban isa yin soyayya ba, sai ta ce mini zo nan ni zan koya maka soyayya, domin fa ina sun kani zan saka akan hanya. Ta kare bayanin ta sai na yi mata tambihi, sai na ce mata yan mata wannan bayanin baya da sharhi, domin ni soyayya san ba ta akan hanya ta, domin ni ban taɓa yi ba san kuma ba zan yin ta. Soyayya wahala ce na ji wa'yansu su kan yi furta, domin haka na yi gudun ta ba na so raina ya bakanta, amma a hakan ta jajirce wai sai ta nunan kauna, ita za ta saka ni a inuwa wai san ba ta sani rana. Na je na samu abokina domin mu dan tattauna, sai ya ce da ni MD mene ne ka zo a gurina, domin na san idan ka zo to zuwan akwai rana. Sai na ce da shi abokina wanda ta shigo a gabana, ta sanar da ni cewa idan muna tare da juna ba ta sani kunci har abada ba ta sani rana. Sai aboki ya ce babban zance, sai ka zo mu zauna domin mu tantance rayuwar yarinyar, kai tunanin ka ya take ne. Sai na ce masa ni wallahi ban sani ba abokina. Mu haɗu kashi na biyu. It's BZ Sound Studio Records.